na mutsiyata. Amma wannan masifa da bala'i mutane kun sako ni gaba kun sako mijin da nake aure gaba. Idan a da ni ne muku laifi yanzu mijina ne ya muku? Ni mijina babu abin da ya muku. Kun ɗauko hoton wani ɗan daudu kun ce mijina ne. To yanzu na bada bidiyon mijina gashi nan kun ga fuskar shi. Da kuka ga fuskar shi ya kuka bambance wancan da wannan kun san ba ɗaya bane. Kuma ku sani ranar gobe kiyama abin da kuka yi wa mijina. Mijina da yake aure na kuka tozarta auren sunna. Duk da ba kwa son maganar aure, kuka tozarta mijina, kuka tozarta ni. Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar natawa inda mai bakin kis ta fito take mayarwa wayanda suka sa ta a gaba da ita da mijinta martani. Hakan ya biyo baya ne bayan ganin da wani bidiyo wani foto ya bayyana a kafafen sada zumunta inda suka yi kama sak da mijin nata. Haka yasa ake ta yaɗa shi akan cewa mijinta ne. Sai dai daga bisani ta fito ta yi takaitaccen bayani a kai. Bari in kunna muku ku ji har ƙarshe sannan zan kunna muku wanda asali ya kawo labarin ba mijinta ba ne. Na mutsiyata. Amma wannan masifa da bala'i mutane kun sako ni gaba kun sako mijin da nake aure gaba. Idan a da ni ne muku laifi yanzu mijina ne ya muku? Ni mijina babu abin da ya muku. Kun ɗauko hoton wani ɗan daudu kun ce mijina ne. To yanzu na bada bidiyon mijina gashi nan kun ga fuskar shi. Da kuka ga fuskar shi ya kuka bambance wancan da wannan kun san ba ɗaya bane. Kuma ku sani ranar gobe kiyama abin da kuka yi wa mijina. Mijina da yake aure na kuka tozarta auren sunna. Duk da ba kwa son maganar aure, kuka tozarta mijina, kuka tozarta ni, duk da dai ni babu abin da za a min a duniya nan a tozarta ni irin a kawo bidiyo na tsirara. Shi kaɗai ne zai dame ni to ban da shi kunne ba na karuwanci. Kuma duk sanda zan magana akan mijina zan yi tunda ba zan yi magana akan babanki ba ko kuma wanki ko dan uwanki. Kuma nayi aure ba ku banni ba ban yi ba ku banni ba ban sanya zan muku ba. Mutane da wanda ya isa da wanda bai isa ba a yanzu saboda kun ga bana rama zagi bana rama cin mutunci karuwai yan daudi yan siddan kafe yanzu suke suna zagi na amma wasu tsinannin mutsiyata yan luwadi idan za su yi sharhi za su ce wai ai in ma mijinki ne ai a baya in yayi daudi yanzu ya daina ba mijina bane kuma duk yadda zan yi kokari zan kawo wancan dan daudin zan tabbatar muku da ba mijina bane kuma ko a ranka kan cewa mijina ne Allah ya isa tsakanina da kai wannan dan daudi daban a ƙauye yake mijina daban kuma duk wanda ya ce mijina ne wannan Allah ya isa tsakanina da kai mijina daban dogo ne fari kuma mijina ka kare mai kallo yana da dogon wuya shi ko wannan gajere ne kuma yaro ne karami a girmai na girme shi mijina ko sa'ana ne kuma ko yanzu Allah alhamdulillah ba dan daudu kuke ta na aura ba ko me na aura ko burar ce gaba ɗaya ai dai na aure kuma na fi ragowa karuwai da dama tunda yanzu haka ina cikin gidana gani a cikin gidana auren sunna nake kuma zama nake na lada na yi shiru ba ku banni ba ban yi shiru ba ku banni ba to yanzu zan dawo in ci gaba da cin tsinin gindin uwarku tunda ba za ku sauraron ba. Na fuskanci da kare da karya kowa yanzu kafe ni yake yana zagi na saboda mijina yana dakatar da ni daga magana kuma ba dan daudu ba ko me za ku ce na aura dan tsinin gindin uwarku daga mazan TikTok har mata ban cire kowa ba dan me cin uwarku yan luwadi da karuwai. Ku je ku dauko hoton mijina gashi nan na bayar a saki bidiyon dan durin uwarku ku tantance wancan da wannan. Ku je can ku nemi dan daudu ku mijina ba dan daudu bane tsinannu mutsiyata saboda na ga nayi shiru kowace karuwa da ta kashinta a tura ni in wuce sai kafan miji kuke mugun bakin ku ya koma muku aure na ba abin da zai same su dan durun uwar ku tsinannu karuwa yan luwadi jakai dabbobi duk wanda ya kafa hoton mijina in baya luwadi to ana cin sa ko ana cin babas ko ana cin kanin sa durun uwar ku durun uwar wani naku mutsiyata tsinannu Allah dora muku bala'i da masifa yan mutsiyata karnuka ƴaƴan wahala ƴan zina kun takura mijina kamar da mai ci da mu ko da mai sha da mu kawai dan kun gane shiru to yanzu na balle dan durun uwarku da matan auren masu cewa wai za su min wa'azi da kuma wa'inda ma ban je ban gani ba su kafa miji durun uwarku durun uwar wani naku tsinanu ƴan luwaɗi ƴaƴan fasikai ku ne ƴan daudu ku ake ci a ci ku a ci babanninku duk ba irin ku bane ba iyayenku suna fita suna raba gindi ba ku iya ci da su a ci ku a ci iyayenku tsinanu fasikai jakai haka kawai mijina yana zaune lafiya kawai daga ya aure ni ku taso ni gaba ku taso shi ni ne muku dan durun uwarku ni za ku yi wa. Assalamu alaikum ya ku ƴan uwana musulman na Najeriya gaba ɗaya ina ma kowa fatan alkhairi so ni dai dama kowa ya riga ya san hidimata ina hidimar harkar DJ ce ba wani abu ba so na ga lalle na yi posting ɗin wani bidiyo a account ɗina TikTok mai suna Tanki DDM kuma na ga bidiyon nan yana ta rolling da ta rangin a kan shi to shi ne sai gaskiya zan zo wayantar ma mutane da kai akan bidiyon nan da na riga na ɗora so na ga ta ce ku ce akan cewa wannan bidiyo
ya taɓa wani mutumi wanda ake ce ma Uzairu mijin Kadija mai bakin kis. So saboda haka ai shi Uzairu ba wata alaƙa da shi tsakanin shi da wannan yaro, kuma shi wannan yaro ɗan dauro ne, ɗan nan garinmu ne, jihar Mici. So amma kuma na ga mutane suna ta siffanta alaƙa shi da shi, sannan kuma idan kuka tsawo kai da sani kuka duba ai ba wani alaƙa tattare da shi, kuma sannan shi Uzairu dogo ne, kuma sannan shi wannan yaro gajere ne. So amma a fuska sun so su kama, to amma dan Allah mutane ku rinka maka ku adalci. Wannan bidiyo ya yi tunani, ya yi matuƙar tafiya, kuma na san an yi ne don a ɓata mata zaman aure a gidan mijinta. So saboda haka ke ma Kadija ki yi haƙuri, ki toshe kunnen ki, duk abin da zaki ji akan wannan hidimar ki yi haƙuri ki toshe ma kunnen ki, bar ma Allah zaɓinsa. Saboda haka ni dai ina ma kowa fatan alheri, kuma ni mazannin ɗan jihar Katsina ne, wato sunan gari na ɗan Dima local government. Saboda haka ina ma kowa fatan alheri, a huta lahiya. Mutane dan Allah ku rinka faɗin alheri. Na gode. Wassalam. Ina sa Kadija dan bala'i ka faro mana waka nan. Da fatan kun ji irin zantuttuka da kuma batutuwa da ita mai bakin kisin take yi, sannan kun ji wanda ya kawo asalin rahoton cewa ba mijin nata ba ne. Za mu so da ku faɗa mana ra'ayoyinku, sannan ku danna mana subscribing da alaman ka. Ina sa Kadija dan bala'i ka faro mana waka sharhi a kansa. Za mu ci gaba da kawo muku a wannan gida mai albarka. Allah ba su zaman lafiya.